Mijina yana aikata zina da 'yar uwarsa da kuma cousin nasa. Story time. Tunda na auri Bala, ya hana 'yan uwana zuwa gurina, amma nashi 'yan uwan suna zuwa a duk lokacin da suke so ba tare da shi ko su sun sanar min ba. A gidan kanmu muke. Ya yi ginansa ne tun kafin nan ya aure ni. Bayan bikinmu ne yayarsa mara aure wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ta zo ta fara zama da mu. Sannan kuma ƙannensa da kuma cousin nashi ina zaune sai dai in ga sun zo. Kuma suna kawo ƙawayensu kyawawa masu diri su yi kwanaki kafin nan su tafi. Ban isa in yi magana ba. Akwai wata rana na ji haushi na samu mijina na ce mishi ban gane yadda mutane suke shige da fice a gidan nan ba tare da neman izini ba. Ai kuwa ya hau masifa akan ban isa na hana 'yan uwansa zuwa gidan nan ba lokacin da suke so ba. Ya kuma ce min sun saba zuwa tun kafin ya aure ni. Abin ya bani haushi, ni ma na kira ƙanwana akan ta zo hutu idan sun gama exams kafin ta tafi gida. Washegari ta zo, mijina na falo da 'yan uwansa da kuma abokanansa. Ta yi knocking suka ce mata ta shigo. Bayan ta shigo sai ta gaishe da mijina da sauran mutanen da suke falo. Ina jin muryarta na fito daga kicin. Sai mijina ya tambaye ta me yasa ta zo bata faɗa mishi ba. Sai ta ce mishi ya yi haƙuri ni na ce ta zo. Ni ma na yi sauri na sa baki na ce mishi ni na ce ta zo. Sai ya ce min ba ni da right na gayyatar 'yan uwana ko wani nawa ba tare da izininsa ba. A gaban kowa a falo ya faɗa min. Yana gama faɗan haka ya ce ma sista na akan ta bar masa gida. Ni kuma na ce babu inda za ta je. Sai ya taso yi kan 'yar uwata. Kuma ganin ɓacin ransa sai ta bar gidan a take. Buɗan bakin yayar mijina da take zama da mu sai ce min ta yi ba daidai ba ne na gayyaci wani zuwa gidan ba tare da sanin miji. Kuma na ce mata 'yan uwansu da kuma ƙawayensu da suke zuwa shi suna tambayan izini na ne. Buɗan bakin mijina ya ce 'yan uwana ba su isa su yi jayayyan gida da 'yan uwansa ba. Abin ya yi min zafi don ya ƙasƙantar da ni a gaban kowa. Haka na shige ɗaki ba tare da na ce komai ba. Na yi tunanin zai yi nadama ne ya zo ya bani haƙuri amma ya yi biris abinsa kamar babu abin da ya faru. Wata rana na san kowa zai fita kuma mijina zai yi tafiya. Na tashi da sassafe na kwashe duka key na gidan, ma'ana wanda aka ba su na shiga gida na ɓoye. Da suka sauko ƙasa za su fita suka yi ta nema ba su gani ba. Suka fita abinsu don sun san da cewa ko suna tunanin ai ina nan a gida babu inda nake zuwa. Bayan mijina ya fita ni ma na ƙulle gida na fita. Suna dawowa suka yi ta kira na ban ɗaga ba sai dai na yi replying na message na mijina akan lokaci ya yi da zai kori kowa daga gidan don ni ma ina buƙatan privacy sannan kuma ina buƙatan lokacin mijina. Ko Allah zai bani yara ni ma. Ya ce na je na buɗe musu ƙofa na ce mishi ni ma na yi tafiya. Haka na zauna a gidan iyayena na sati biyu. Sannan na koma gida don mijina wata ɗaya zai yi. Bayan na koma gida ne na fara bin ɗakunansu ɗaya bayan ɗaya domin na fara fitar musu da kayansu. Ina shiga ɗakin na ga wani diary na yayan mijina. Na buɗe domin na karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mijina zina yake aikatawa da 'yar uwarsa na jini da kuma cousin nashi duk lokacin da suka zo. Threesome yake yi da su. Ashe shi yasa baya son 'yan uwana su zo. Na kasa yarda da abin da idona ya gani. Na dai daure na ɗauki komai a hoto na tura masa. Sannan a lokacin na san ya kamata na bar wannan tsinannen gidan da kuma tsinannun family ɗin don waɗannan an riga da an tsine musu. A haka na tattara kayana na bar gidan ba tare da hayaniya ko kuma wani ya ji me yake faruwa ba. Sannan na tura mishi da saƙo akan ya sake ni ko ya aika min da takardar sakina. Shi ma ya san abin da ya yi ba tare da musu ko jayayya ba ya sake ni. Tunda na bar gidansa babu wanda ya san me ya raba mu sai mahaifiyana. Daga nan ba mu sake faɗa ma kowa ba ko idan aka tambaye ni sai dai na ce lokaci ne kawai ya yi zamanmu ya ƙare. Na ba da wannan labarin ne a yanzu sai jan kunne ga 'yan mata masu burin su auri mai kuɗi ko wani abu don kuɗinsa duk da mu ma muna da namu amma mun bi shi ma yana da shi muka ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Idan kin samu mai son ki tsakani da Allah ki aure shi ku rufa ma kanku asiri ba don komai ba. Baki san wani kalan mai kuɗi zaki aura ba ki gan shi da kuɗin shi gwara ki auri mutum ku yi arziki tare dan a ce ki je ki auri mutum ya zo shi ya da arzikin shi babu wulaƙancin da ba za ki gani ba.
sannan dan Allah ina barin addu'an ku taya ni da addu'a Allah ya fidda mini miji nagari wanda zai rike ni da amana ya ji tausayina ya Allah kuma ya kare mu da mummunan kaddara. Na kawo ƙarshen labarina. Kar ku manta wannan ba labarina ba ne, labarin one of my follower ne. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Gare ku masu zuwa ƙasan comment ina domin zagi na akan labaran da nake posting. Kullum ina faɗa muku ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. And then wannan ba labarina ba ne, don haka take note. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta DM ko ta shafi na Instagram mai suna beautyboss280. Kar ku manta, ku je YouTube channel ɗina, ku yi min liking, ku yi min subscribe sannan ku yi sharing wannan video ɗin. Sannan gare ku masu neman follower, idan kana son follower za ka iya joining live ɗina kullum da ƙarfe 8 na dare. Insha Allahu za ka samu daidai gwargwado. Sannan akwai account ɗin da zan yi tagging ɗinsu a ƙasan wannan video ɗin. Ku yi following ɗinsu, idan kun yi following ɗinsu, kun yi sharing, kun yi liking, kuma ku yi comment da don. Insha Allah za ki iya zama ko za ka iya zama a cikin wanda zan yi tagging a next video ɗina. Sannan duk wanda ya liking comment ɗinka ka yi following ɗin shi. Insha Allah a ƙarshen video ɗin nan za ka iya samun follower more than 99+. Thanks for listening. Sai kun sake ji na wani sabon labari.